Kana magana da Baleru ne gaban masu da 'yan makaranta na kudancin Kaduna wanda na suke su. Baleru kai ne ka dawo ta wata lambar daban? Wallahi ni na kawai da yanke shawara na ce bari in canza wata lamba. Ai wancan lamban ta je na riga na aje kuma sai na samu ta 'yan makaranta in ƙara ɗora. Na ji labari yara dai Allah ya sa ka suke su lafiya. Wallahi in gama kawai an kawo min kuɗin da naka bukata kuma na saki yara yanzu sun dawo gida. Ya yi kyau. Baleru ai za kamata ka gaya mana ma abubuwan da suka faru ai. Abubuwan da sun ka faru yau to ai su 'yan makarantar da sun ka dawo sun samu labarin da sun ka bada ko? Mun ji labari dai sun ji jiki sosai sun dawo wasu da yake sun daɗe a hannunka sun dawo amma dai Allah dai ya taimaka sun dawo gida yanzu. To wallahi kaga duk bakin cikin gwamna sai dai ya mutu. Me yasa ka faɗi haka Baleru? Abin da yasa na faɗi haka duk bakin cikin gwamna sai dai ya mutu. Saboda mai jigida da roket sun fara isowa jihar Kaduna. In yana tunanin da babu yanzu sun fara isowa. Su waye masu jigida da roket? Mai jigida a tambayi sojojin Najeriya sun so mai jigida da roket yanzu sun fara isowa in suna tunanin babu. Kaga gwamnati tana magana cewar ba ta iya bamu kuɗi. Ba mu sai makami. To gashi yanzu kuma Allah ya bamu. Dama mu ba mu son ma gwamnatin ta bamu mu kawai Allah muka bukata ya bamu Allah ya bamu shi kenan kawai. Kuma Allah ya bamu kuma mu in ma yana tunanin babu kuma yanzu ya san akwai sun iso ma. Baleru kana nufin kun samu makamai kenan yanzu daga wani wajen daban? Wallahi dama muna da su tunda ka san dama ba da gatari mun kaje ba da bindigogi ne mun kaje mun ka so wallahi mun ga kara. Yanzu kuma su da kansu iyayen ɗaliban na inda magana da su ta domin Allah kuɗin da mun ka karɓa gare su ya mutu naira miliyan 200 da nawa ne mun ka karɓa gare su. Kuɗin da kuka karɓa sun kai naira miliyan 200 a wajen iyayen nan? Wallahi da gaske. To ai Baleru dama daga farko ina jin wajajen ko naira miliyan 45 ne ko 55 ne kun ce ne amfani yawaye na farkon na yi amfani da su ne wajen abinci kawai ko garin kwaki kace a lokacin. Wallahi garin kwaki miliyan 47 ne da 500 an ka kawo da farko. Da farko miliyan 47 an ka kawo mun ka sai garin kwaki muka aje ma yaran nan kuma a tambaya yaran nan ba su ji garin kwaki ba. Garin kwaki ne da gaskiya ka ba su ko ana nufin abinci ne? A'a to ai shi ma ba abinci na ba inyamuran kudancin Najeriya ba shine abincin su ba. Baleru yanzu ya nuna kenan maganar satar mutane ba za a daina ba kenan. To wallahi maganar satar mutane yanzu ma mun ka fara saboda akwai dalilin ma da satan da an kai dama wallahi dama ba mu yi shi ba ma yanzu ma za mu yi. To me yasa? Wallahi akwai wani kwakwaran dalilin da ya taso yanzu mu ma muna kai dalilin da kuma kudancin Kaduna ma ba tun da Kaduna ma ba ta ma son ana satan mutane yanzu ne za a fara satan mutane. To wai me dalilin nan Baleru mutane ya kamata su sani ai. Kwarai kuma za mu sanar da mutane dalilin shine guda zuwa biyu. Farko kaga dukkanin garkuwa da aka yi da mutane a Najeriya yanzu ana cewa yan ta'adda a filani ko? Kuma ina so don Allah don annabi wannan labari ya isa kunnen kowa. Ana cewa duk abin da an kasata ana cewa hilani mun yadda mun dauka mu hilani ne muka sata kana ji? Tun da an riga an ɗora mana amma mu rene wanda an kare na mana guda wai ba illa ce yau in ɗanka na sata ko ya gagare ka ya tahi ko ka mai baki ya tahi ya cika daji ya kama sata sai dai kai ma a zo a rungume ka soja ya zo ya rungume ka ko ya zo ya kone ma gida mahaifin ɓarawo fa inda an ka ga mahaifin ɓarawo kashewa ake in aka ga dukiyar mahaifin ɓarawo cinyewa ake kaga yanzu akwai dalilin da yasa mu za mu fito da wani sabon satan da ba a taɓa yin ta a Kaduna ba in dai mu barayi ne saboda akan mutuwan shekau an ce shine shugaban 'yan ta'addan Najeriya amma mun samu jaridu da yawa wanda sun ka tabbatar ba ma tabbatarwa ba da kaga jaridu ne suka sani da mutane ba su sani ba amma mu dama mun sani mahaifiyar shekau tana raye amma mutane suna nuna sai ba su sani ba sun kwantar da ita kamar mahaifiyar shekau ba ta raye kuma mun tabbata kowa tabbata tana raye ita ba a kama ta ba amma kuma an iya faɗin da ya mutu an ka cewa shine shugaban 'yan ta'addan Najeriya amma mu a hilani yanzu ko kaza kake sata wallahi mahaihinka da an gan shi za a bindige shi mahaifiyar shekau tana na har raye shine shugaban 'yan ta'addan duniya aka ce ba Najeriya ba duniya ba to amma ana iya ganin mahaifiyarsa har 'yan jarida suna hira da ita ana yaɗa wa duniya wai tana raye ba a kama ta ba amma mu hilani in dai dan uwanka kai ma
bincike za a iya kama mahaifin kama akan bincike za a yi wai dan shi barawo ne. Mai zai yi sata ne duk lalacewa mutum zai sa ɗansa ya sata ne. To dalilin da ya sa haka yanzu tsakanina da Allah in dai ka ji na yi sata in na sato mutum 10 na ranke da Ubangiji a gabatar da shi wannan labarin ya kai wa kunnen kowa. Inda na sato mutum 10 mutum 7 zan kashe su mutum 3 za su koma. Ina so sai na gaya ma duniya ƙarya suke yi. Inda aka ce shekau shi ne shugaban 'yan ta'addar Najeriya mahaifiyarsa tana nan a raye ba a kama ta ba mu kuma hilla ne duk abin da mun kai za a ce an kama mana iyaye ba mu ma yi laifi ba an zo an kama gidaje yanzu a yankin nan da mun ka kamo wannan 'yan makaranta sai iya gaya ma ba rigan hilla ce da yare kuma wallahi ba barayi ba ne wallahi ba barayi ba ne wallahi ba barayi ko gidan barawa guda wallahi ba kona ba amma duk ɗan bahillacin da yake kudancin Kaduna ba gidan da an ka rage wallahi ba gidan da an ka rage kuma da an ka kone su mun daina satan ne ba abun da aka yi dama yanzu ba a yi shi ba. Baleru abun da ake nufi abun yana karewa kan mutane ne waɗanda wasu ma talakawa ne ba su da wani abu kuma na san su ma suna jin tsoron ku ba wai laifi suke muku ba watakila inda ma za ku zauna za su iya taimakon ku su waɗannan mutanen da kuke kamawa da. Ka san Allah in zan ga maka magana na ranke ma da Ubangiji cikin mutanen da an ka gona ma gida tun kakan farko na ranke ma da Ubangiji a kudancin Kaduna na ranke da Allah kaga ba tsoron ka nake ba tsoron wani kilisa bukat nake ji ba na ranke ma da girman manzon Allah tun da ake kone a kudancin Kaduna wallahi in an kona gidan barawo bai wuce gida ɗaya wanda an ka kona gidan wanda za a ce barawo ne dan ta'adda ne wallahi gida guda ne kuma gida gudan nan akwai tabbacin gidan barawo ne saboda an dauki kaki a gidansa kuma ranar nan barayin nan sun je titi sun yi sata da daddare sun kashe sojoji guda 2 a kudanci a bisa hanya Abuja sun yau sammako suka dawo sojoji suka biyo ba suka zo gidan shi suka kone wallahi a kudancin Kaduna duk gidajen da an kona gidaje sun kai gida 500 amma wallahi duk gidajen da aka kona inda gidan barawo ne wallahi gida ɗayan nan shine kaɗai gidan barawo wanda an ka kona duka gida 499 wallahi wanda an ka kona na rage da Ubangiji duka gidan talakawa ne dukan mu muka tada su daga gidajensu daga wanda yaran mu za su je su yi mafade wanda za su sata a kai masa 500,000 za a kai masa 300,000 miliyan 1 wallahi duk irin su ne gwamnati ta zo ta kone gaba daya. Baleru abin da nake gani tunda wannan batu ne na laifuffuka da waɗancan 'yan boko haram ɗin ko da ba yi musu komai ba da ku duka laifuffuka kuke don haka duk wanda aka fara samu da laifi kaga ai ba zai wato rungumar aikata laifi da laifi ba adalci ba ne ai. Barrai kau aikata laifi da laifi ba adalci ba ne ba fahimci ba wannan maganar ba. Wato ma'ana idan an kai hari an samu wasu mutane an ji musu ciwo ba daidai ba ne ko kamar fansa kenan ake ɗauka kan waɗanda ba su da wani laifi. Kuma sannan yau wato ina jin ka na ji kamar kana da amsar wannan tambayar. Aiko haka ne garanti kaga in mu ma yanzu in mun ka taho barakan mu in mun ka taho gida guda duk gidan da mun ka samu makwabci ne ba mun taho don shi bane don makwabci don mutum da mun ka taho in mun ka zo gari yanzu wallahi kan uwa mai wabi za mu yi duk wanda mun ka samu za mu kashe kuma za mu kama kuma in na kama in kai na ƙara jaddada mutane Kaduna wallahi nan da shekara guda wallahi sai an ce ta'addancin da an kai a Kaduna tun da ba a taɓa yin sa ba na rage ma da Ubangiji daga yanzu na zuwa ƙarshen ɗaukiyar ruwan kaka wallahi na a isar ba da duniya da ita wallahi sai an ce ma Kaduna tun da ake a duniya ba a taɓa tashi hankali irin wanda ake ciki ba wallahi. Baleru kai baka tsoron wani abu zai iya samun ka ne? Yo ina shekau. Shekau an ba da labarin ya kashe kansa. Ya kashe kansa ta ba kashe kansa ba jaridu suna ta hidda an cewa ya kashe kansa ta sace masa makansa ba mai da ya a gani ba kai. To kaga ya mutu balle ni an cewa shine shugaban yan ta'addan Najeriya ya mutu balle ni katon banza dan yaro karami mai koyon sata yanzu. Saboda haka ya nuna dai Baleru kai ba ka shakkar mutuwa kenan. A'a wallahi ni ban shakkar mutuwa ko yanzu mutuwa ta zo tsakanina da Allah na yi sabida mene ko yanzu a ce a banne a haka a Kaduna ko a Najeriya ba a yi Najeriya akwai wanda na koya masata da ɗimbin yawa sabida ba a samu ɓarayin da suka yi irin namu ba. Kaga ko dukkanin ko wasu suka zo suka yi bayan namu irin dai namu nawa suka yi a ce ko bayan na mutu ina ma Allah godiya ni na koya mu ne ma sata. Baleru mutum zai zo ya mutu ya bar magada barayi. Kwarai da gaske, yau da mu ma mutuwa an kai an ka ban mu. A takaice Baleru.
ina ji. Mu ma muna fata in mun ka mutu mu bar na karkashin mu ma su kai ba mu son mu zanna ma lahiya Kaduna. Kuma wallahi abin da muka yi yanzu wallahi sai na karkashin mu sun taso ce ma ba mu komai ba. Wato ni dai ina kamar haushin wannan abinda gwamnatin Kaduna ta Malam Nasiru ‘yan Rufa'i ko matakin da ta ɗauka na san ba za a ba ku kuɗin fansa ɗin nan ba shi yasa kuke ta ninninka waɗannan hare-haren. Wallahi ka san Allah a kan wannan maganin karanti tana ƙara mana ciwon zuciya sarki ne wai sabida abin da take ba mu haushi wai shi ba zai ya tabbata na shi ba su bi dan ‘yan Rufa'i na isan iya rantse ma wallahi tun da ya hau gwamna bai wuce dirga dan sabin daga Abuja zuwa Kaduna tsakanin bin motar sai shiga motar zuwa Abuja tsakanin Kaduna da Abuja. Bai wuce da zuwan ba. Nan sa dai yayi da jirgin sama. Amma wai har ya iya wasa da talakawa, ya iya wasa da zuciyar talakawa wanda zai iya magana da su wai kar a bada kuɗi. Kuma talakawa na wannan bala'i a kansu yake. Tun da shi dai yana tunanin nahi ba su kamu ko to kuma talakawa su kamata in shi mahaukaci ne ba su kamata ba su kuma su ɗauki haukar tashi su dora ma kansu tunda sun san duk da abin da aka yi a kansu zai kare to kaga sun biya mai ai sun yarda da wannan maganar da yi. Waliri da Allah faɗa mana waɗanne hanyoyi za a bi a sulhunta da ku idan da akwai makiyaya ne da sauransu gwamnati ta ce za ta dawo da ruga ba ruga ba kai gwamnati za ta dawo da burtalin shanu za ta yi mashayar dabbobi za ta ɗau matakai za ta gyara komai. Ni kana ji ko ni tsakanina da Allah burtali shanu da in ana ji gaba da jikan arewacin daji inda daji yake a toshe shi shanu ne wallahi kar burtali gaba ɗaya a toshe shi a mai da Najeriya dam ba ruwana ni burtalin nan ba shine zai kawo mana zaman lahiya wallahi duk wanda ya ce bude burtali wai shine zai kawo mana zaman lahiya wallahi ba gaskiya bane yanzu ma wai ina shanun da za ka yi tashi ko da an daina sata wai ina shanun sun kare gwamnati ta cinye shanu. Wannan ya nuna an samu sabuwar sana'a kenan da tafi kiwon shanu saukin samun kuɗi kenan. Ina wallahi ba gaskiya a talaka kai dai talaka babu abin da ya maka sauki bayan noma da kiwo. To dole ne ta samu dole ne mu koma wannan ta'addanci gwamnati tu ba mu sata gwamnati ta zo ta sanya mu sata dole tunda ta kama man shanu ta daɗa kamawa ko ni shanun da an ka kama man wallahi sun fi nagge 1,000 wallahi nagge ta ce wallahi ba nauni ba kuma wallahi daga ce shanun nan wallahi in akwai shanun sata wallahi shanun da na gado ga ubana wallahi na sata ba sun nunka su wallahi shanun gado na da na ina da sanuwar gado ta kai na 723 270 na sata na duk an ka game ma an ka kama ma kuma ba guri guda ba an kare man su gaba ɗaya me zan kare in ba duk abin da na samu wallahi makami zan saya saboda in ƙara cutar ma gwamnati ciwon zuciya saboda na san dai ba ta iya hana ni abin da na ga dama. To da alama kai Baleru ba za a sasanta da kai ba fa. Ai ni wallahi na gwamnati jihar Kaduna wallahi ni na fita ma kamar duk wata zuciyar ta wallahi na hitan ita take son sulhu yan barayin kaji ne suka so a sulhunta ni ban ma son sulhu wallahi ko kaɗan ni wallahi ba da su son ma sulhu. Me zan da sulhu ba an riga an canye man komai an canye man an bi gonaki na duka an je an gwamnati ta san ni waye ne ta je ta gina ma'aikata manya akan yan fulotar da nake da su dukiya ta duk ta kwace ta cinye wani zaman lahiya zan bukata ba ni bukatar zaman lahiya duk ma wanda ya bukaci zaman lahiya ni wallahi ban ma addu'an albarka gare shi ko zaman lahiya ta in ci in sha kawai mata na su ci su sha su sutura a cikin dajin na yadda da haka kuma a ƙara jaddada ma sojojin Najeriya don Allah don annabi su daina takura ma talakawan Najeriya wallahi suna neman abinci ne ni talakan Najeriya ne amma gaskiya ni dai saboda me gwamnati wai talaka ne gwamnati ba wai su ne gwamnati ba. In an a ƙarshe kenan in an duba kusan rayuwa a dajin na abu ne mawuyacin abu kwarai sai mutum a daji zai dinga rayuwa kai ma wata rana zaka so ai ka dawo gari ka zauna tare da sauran jama'a. Insha Allahu ni dai da gari insha Allahu dai bayan rayuwata insha Allahu. Kai mutumin daji ne kawai. Ni mutumin daji ne gari na riga na hakura da gari wallahi na riga na zanna daji shine uwa ta ce ubana nan ne zan ga wuya in boye nan ne zan samu daɗi na in boye in ci daɗi na in sha wuya na a cikin dajin na haka kun Allah ya taya ni zama a cikin dajin na amma in dai maganan gari ne ba na bukata ko miliyan 1000 gwamnati za ta cire ta bani wai don in daina ta'addanci wallahi na yahi ranar da ta same ni ko ban son ta bani da rayuwata.
Lalle Baleri sai dai a kiyaye ka kenan. Ai kuma kwanaki ka ce malamai su dinga yi muku addu'a mai kyau. A daina kamar tsine muku ko wani abu ka faɗa min haka. Akwai dalilin abu guda ɗaya da ya ƙara ɓata min rai abun ma kawai bani ma zuciya na ce ma addu'an da za su yi mana kawai in shirya ai shirya ita ta Allah daban ce amma ba iri wai sulhu ba. In shirya Allah ne Allah ka man shirya ta Allah. Allah ya shirye ni kawai na bari ina roƙon Allah har gobe kuma ina roƙon malamai su taimaka man da wannan addu'a. Amma in dai sulhu ne wai za ta kawo wai da ni wai ni dan ta'adda in koma gari har bayan rayuwa na haƙura kuma ina bai wa abokanin mu shawara da mutanen mu shawara su ma daina yadda da sulhun gwamnati ko waye ne ba ni son sulhu ba ni bukatar sa kuma kana ji don Allah ina ba da sako ga gwamnatin jihar Kaduna in dai ga gwamnatin duniya ma ga gwamnatin Najeriya inda ana bukatar wata zaman lahiya ba burtali za a bude ba kawai mai laifi an ka kama shi in za a kashe shi kawai a kashe shi dan Allah mai gaskiya in dai an ka kai don danka na yi ko dan uwanka na yi don Allah a daina zo kana ka kawai a baka don Allah ka yi rayuwa ka inda kake so don Allah in kai ne mai in an ka kama ka a soya nama ka kawai a bai mu masu iya ci su ci wallahi amma in dai baka yi don wai dan uwanka na yi baka ci baka sha ba wai dan uwanka na yi ko dan danka na yi don Allah don Annabi a bari yin haka wallahi wannan bannan aiki ne za a hana kasar nan zaman lahi in aka ce za a yi man don ni wallahi yanzu an ka daɗa kama min wani mahaifi ko wani dan uwa wallahi gwamnatin Kaduna na rinke da ubangiji sai ta yi kukan da duk duniya ma sai Allah sai an sauke ta ma. Baleri shikenan sai mun yi magana Allah ya sauke Allah ya shirye ka Baleri. Na gode Allah ya saka da alkhairi. Yawwa.